kwance za ka samu na ka shiga limfifan da gaggawa. Muna da kwastomomi Kano Kaduna, muna da kwastomomi Lagos Abuja, muna da customers Port Harcourt da Maiduguri, cikin ƙasa da waje muna marhaba da kowa. Akwai birancin mu ko ina da kowa ina, lawal yam zafafa na mika sakona. Elrufai da talin ina na ku ganawa, datar da inganci ku kira ta san kowa. Kayi satin a filisto muna nan ma, da masu TikTok ku kira muna da alfarma, da masu YouTube Facebook ku zagayo kuma, da akwai gara masa a datar mu san kowa. Ina samari zan so haɗa da 'yan mata, Rufai da talin